kamar domin mu taya junan mu murna da zagayewar wannan rana ta 20 ga watan Ramadan domin ita ce tai daidai da ranar da aka yi fathu Makka. Wato a wannan ranar ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shigo garin Makka a cikin 20 ga watan Ramadan. Hijira tana da shekara 8 daga hijirar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda aka ce yayi daidai da 10 ga watan January. Miladiya tana da shekara 630 a daidai wannan lokacin ne haka ya faru fathu Makka. Kamar yanda ran nan muka tuna da ranan Badar, ba yanda za a yi mu iya mantawa da shi a tarihin musulunci, domin kowa ya san irin abin da ya faru a ranan fathu Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito daga garin Madina ranar 10 ga watan Ramadan din wannan shekara din, kaga kenan sai mu ce ranan 5 ga January kenan. A ranan ya fito a wannan shekara ta 8 daga hijira, wacce ta zama daidai da shekara 630 miladiya. To a ranan ya fito yayi kwana 10 kenan a hanya yana isowa, sannan ya iso garin Madina a garin Makka. Ya shigo Makka ranar 20, duk da wasu suna cewa 21 ne, amma 20 daidai ita ce wacce aka tafi akai 20 ga watan Ramadan. Hijira tana da shekara 8. Akwai abubuwa da yawa wanda suka faru na ban mamaki wanda tarihi bai manta da su ba game da abin da ya shafi fathu Makka. Amma wato duk lokacin da zan yi magana akan fathu Makka, wato akwai wani abu da yake burge ni guda daya, wanda wannan ko zan tsallake komai shi ba zan iya tsallake shi ba, shine sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yada zango a Marruz Zahran. Akwai wani waje da ake cewa Marruz Zahran, a wannan wajen anan ne aka yi amfani da alharbun nafsiyya, wato yaki amma wanda zuciya yake yaka kai tsaye ba jiki ba. Wani yaki ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ya ci su da yaki din, amma da zuciyar su ya yaka a wannan lokacin. Wato abin da ke faruwa, sanda manzo Allah zai fito, ya fito da sahabi 10,000 daga garin Madina ya tinkaro Makka. Akan hanya an ce sauran mutanen gari da mutanen gefe-gefen gari da suka ji labarin fitowar manzon Allah su ma suka yi ta haɗowa, suka yi ta haɗowa, aka tada 2,000. Saboda haka da mutum 12,000 sayyidina Rasulullah ya shiga cikin garin Makka. Shi yasa ake cewa a Hunain, in mun dauka cewa Hunain an yi ta a Shawwal, bayan an gama wannan akai, to waɗannan askarawan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan tare da shi a wannan lokacin. Shi yasa ake cewa da mutum 12,000 manzon Allah ya je Hunaini, har ma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunainin إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. سيتي إذ أعجبتكم كثرتكم سند يوانكو يبرجيكو كوكا غتي واكونا دا يوا فلم تغن عنكم شيئا أما سيوان بيما غنينكو ميبا. تو منزا الله ألوكة تندي زومر الزهران وانا حرب النفسية إن دا نكي سيو نكي تكي تكي كارا برجيني أكودون لوكة أكسان فتح مكة. شيني sai manzon Allah ya sa aka kunna fitilu irin a cibalbal din nan da daddare da za a kwana a Marruz Zahran, washe gari zangon karshe ne zuwa shiga cikin garin Makka. Dan haka sai sa aka kunna wannan a cibalbal din, amma yawan a cibalbal din sai aka kunna guda 10,000, wato kowa ya kunna guda daya. Saboda haka tun daga nesa, daga gefe-gefe, daga cikin daji, kawai hasken wuta ake hangowa kawai daga ko'ina, kowa sai tambaya yake, menene wannan? Shin wannan menene? Wannan labarin me? Wannan mene? Sai kowa da an tabbata sai a ce ai Muhammadu ne ya tafi zai shigo Makka. To tun a nan wajen duk wani mai shirin tawaye sai ga cewa wancan taron askarawa ne kadai su ne suka kunna wannan abun. Lokacin da Abu Sufyan ya fito tare da waɗansu mutane guda biyu, ana cewa sai ɗaya ne yake cewa ko kabilar wane ce, ya faɗi wata kabila daga wannan wajen wanda suke nan wajen, ko su ne suke wani abu ko toyi ko wani abu, zai ce kai bari ka ji in ga maka wane su su irin wannan abun, ku dai bincika ku ji. To da suka saɗaɗo suka taho suna tafowa,
suna tahowa sai suka iso suna ketawa ta tsakanin wannan askarawa din zango zango su ga wannan kabilar sun hadu sun yi cincirindo can wancan sun hadu can wajen sun hadu can ana tafiya da yaga abin da zai faru yana zuwa sai zo gittawa ta wajen inda khaymar sayyidina al-abbas ibn abd al-muttalib take baffan sayyidina rasulullah to sine ko da yaji muryarsa sai ya gane shi yace ah aba hanzala yace ah abul fadl ya gane shi kai ne yace ya ake ciki yace ai wai nazo ne dama in ga ya za a yi mu daidaita da manzon Allah da annabi Muhammad a ga ya za a yi yace kai wannan abun ya wuce haka kaji kar mu manta dama kafin a fito ma sai da suka ji labarin manzon Allah zai zo sai da aka turo shi musamman yazo yazo ya samu sayyidina Abubakar yana ganin shi a matsayin dattijo a musulunci yace masa to ga abin da nazo a zo a ba manzon Allah hakuri ya fasa zuwa makka sayyidina Abubakar kawai sai ya kauda kai bai ce mar komai ba ba ansa yazo wajen sayyidina Ali shi ma sayyidina Ali yace masa to ni dai na san cewa wannan al'amarin umarnin Allah ne babu wanda yayi sai ya hana a koma a ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ra'ayin sa bane wannan ma yaji wannan daga baya yaji wajen sayyidina Umar shi sayyidina Umar anan ne yace masa to abinda nake so da kai Abu Sufyan dan Allah ka daina bari ina yawan ganin ka saboda in ina ganin ka za a yi danyen aiki kaga dai kai ka zo wajen mu kaga a ce mun maka kisan gilla ganin nan naka ba zai haifar da alkhairi ba ka daina bari ina ganin ka da Allah to a ƙarshe dai haka ya koma to shine da ya samu dama ya zo wajen bayan an fito kenan amma Marwuz Zahran sai ya haɗu da sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu to anan ne sai yake ce masa ga abinda muka zo yi yace to amma yanzu kai Abu Sufyan ni abinda nake gani ka zo yanzu ka musulunta manzo Allah zai amintar da kai yace kana ganin haka za ta yi yace kwarai da gaske za ta yi umara sayyidina al-Abbas sai ya dauke shi a saman wannan alfadarin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya goya shi akai to in sun zo wucewa da an zo sai a ce a wane ne wannan wane ne wannan sai a ce a ammun nabiyi ne ma abaglatin nabiyi sallallahu alaihi wasallam baffan annabi ne akan abun hawan annabi sai a lura da Abu Sufyan ne a bayan sa a amma wannan bayan sa fa Abu Sufyan ne wadanda suka sani kenan aka kewayo aka zo aka ga ya sayyidina Umar aka ce masa amma kuma fa ga Abbas nan zai tafi ya tunkari haimar manzon Allah amma fa Abu Sufyan ne a bayan sa yayi kamata ayi yace a bari in tashi sai ya ruga sai ya tafi yana zuwa ya tarar da sun shiga sun riga shi isa shi ma ya shiga aka je ana ta magana shi yana ta kankanewa shi kuma Abbas yana so a bawo manzon Allah dama a bawo Abu Sufyan dama ya tattauna tare da manzon Allah wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya Abu Sufyan amma ana laka an tashhada Allah ilaha illa Allah yace yanzu har yanzu lokaci bai baka gane cewa ba wani ubangiji sai Allah yace eh gaskiya ko da ka fara abun ka ni na san cewa babu wani ubangiji sai Allah lalle kan danda akwai shi da yamin magani domin naja ba wani magani eh manzo Allah yayi murmushi yace amma ana laka an tashhada anni rasulullah yace to amma yanzu har yanzu lokaci bai baka gane ni manzo Allah ne sai yace amma haza fa fi nafsi minha shay yace amma ita wannan kam to har yanzu akwai wani bashi a zuciya manzo Allah yayi dariya to ana a wani riwayan aka ce sai sayyidina Umar a lokacin sai yace eh to amma wallahi law uzila hadha ar-ras la zala hadha ash-shak da an cire wannan kan da wannan shakkun ya kauce to amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake so ayi ba domin sayyidina al-Abbas har sai da ya rika ce ba sai Umar ina jin tsoron wannan abun fa naka kar ya zamanto ko abun ne na ɗan ubanci ya tashi saboda ba kabilan ku ɗaya ba watakila da wani ne daga cikin banu addi da watakila ba haka kai ba yace wallahi ko ɗaya sanda ka musulunta irin farin cikin da nayi yafi musuluncin Khattab babana inda ya musulunta saboda na san manzo Allah sai yafi farin ciki da musuluncin ka fiye da na baban nawa yace amma Abu Sufyan ne ba kallar shi ba ka gani me abinda ba ai ba ka san komai ai a wata riwayan ma an ce har sayyidina Bilal bin Rabah shi ma yayi tadakhul a wannan sha'anin wanda aka ce yace mahlan ibn al-Khattab fa innal huda bi yadillah yace hankali ya dan Khattab ai shiriya a hannun Allah take an ce a lokacin nan sayyidina Umar har ya cire takobin sa yana ciri yana jikin sa na irin bari din nan yana ga abin da ya kamata a yi
amma manzon Allah bai bada izini ba, to sai aka ji kawai ya maida wannan takwabin nasa a cikin kubensa ya zauna yana ta huci. To a wannan lokacin ne shine sai shi a lokacin aka ce Abu Sufyan sai waiwaya ya ga wata murya ce wacce ta saukar da wannan fushin nan take, yana duwa sai ga Bilal ne yace, ah Bilal, wannan abinda muke gani ba komai din ba, mun san abubuwan irin wahalar da aka bashi a Makka, amma yanzu ga abinda yake yi har ya kwantar da fushin Umar. Sai yace, wannan addinin naku gaskiya ne, ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yace, na rantsi na yi shaida cewa Allah madaukakin sarki shine ubangiji guda ɗaya kuma kai manzon Allah. To da za su tashi wani irin husnul siyasa na sayyidina rasulullah, sai yace da zai tashi sai Abbas yace masa, ya rasulullah, Abu Sufyan mutum ne wanda yake son a kan bamashi, ya kamata a samu wani abu wanda zai nuni akan matsayinsa. Ce wannan abu mai sauki, sa a yi shela, man da khala dara abi sufyan fa huwa amin. Kaji sayyidina rasulullah, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya amintu. Kawai an shigo garin Makka sai aka ji ana shela, ana man da khala dara abi sufyan fa huwa amin, wanda da ya shiga gidan Abu Sufyan ya amintu. Abu Sufyan inda shine shugabanmu wanda muke ganin zai tare a shigo garin, kuma yanzu ga abin da yake kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu haka, amma da za a tafi bayan ya bada wannan shelar, to sai sayyidina Rasulullah ya ce wa Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce to Abbas baffa, ka tsaye da shi a bakin hanya dan ya ga mutanen mu su wuce, ya ga mutanen mu, ya ga yawan mu na aka rika wucewa jama'a jama'a, Sulaim, Muzaina, kabilu ne na Larabawa, Huzail ne, Juhaina, wa haka suna ta wucewa, sai ce wannan suwaye, a ce suwana ne, sai yan takife kenan, ina mu ina su, yanzu ko waɗannan aka bani da su ina zan yi da su, ana ta a wuce can a wuce, waɗannan su wuce, wannan su wuce, ya hango cincirin dan taron Al-Ansar sun tunkaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun tunkaro sun taho. Yace ko shi ne can wajen tafi, yace ina, wannan Ansar ne mutanen Madina ne, su ne nan wajen, kace nan su Khalid bin Walid, shi ma yana rike da wata tuta, ce wannan fa waye, aka ce Khalid ne, ce gulam, ce eh haka suke ce masa, saboda duk wani takife su ake sawa su, shi ne komandan yakin Uhud ai. Amma ga shi musulunta yanzu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana can tukuna bai huto ba, to sannan sai daga baya, sannan sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho ya tunkaro, ba abun da kake hangowa sai kwaro kwayar idanuwan mutane kawai, duhu baki kirin saboda jama'a, sai dai kawai karar silke da kayan fada kawai, sai ka ji kake chas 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 ana tahowa an tunkaro wajen. To anan ne da ya ganshi yake cewa to wannan fa sayyidina Ali ibn Abi Talib yana rike da tutar Ahlu Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga dakarun nan na Muhajiruna wal Ansar suna kewaye da sayyidina Rasulullah a ciki. Aka taho yace, kai al'amarin mulkin dan nan naku ya kasaita ya Abbas, yace wai haka ya Abu Sufyan, inna hannubuwa, yace kai tanka ya Abu Sufyan annabta ce, yace to fa na'am idan, yace to shikenan tunda kun ce hakan hakan din. To haka fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka gama wannan zaman ya shiga garin Makka. Bayan ya shiga Makka, bayan abubuwan da suka wuce baki daya, aka shiga ba inda ya fara tunkara sai ɗakin Ka'aba, ya je tawafi. Bayan ya gama, ya rika sa sanda yana zungure waɗannan gumaka wajen 360 ɗin da suke ciki da wajen ɗakin Ka'aba, yana zungure su, yana ja al-haq wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id, ja al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ya zo, ƙarya ya gushe, dama ƙarya gusasshe ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin ɗakin Ka'aba, ya yi kabbara a kowace kusurwa tata, sannan ya samu wani waje ya tsaya ya yi nafila raka'a biyu, wani kaulin an ce raka'a huɗu, sannan ya fito, sannan aka umarci Bilal ya hau saman ɗakin Ka'aba ya kwartsa kiran sallah. Gaskiya kuma ta bayyana, kuma yanzu dukkanin wani surkulle da gumakan da aka gada iyaye da kakanni kuma shikenan sun kare. Manzo Allah ya tara su a waje da ya ce, ya ma'ashara Quraysh,
taron quraishawa ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke tunanin zan yi da ku yau? Suka ce alkhairi, dan uwa karimi kuma dan uwa karimi. Yace idhabu fa antum tulaqa, ku tafi kowa ya kama gaban sa an sallame ku. Lokacin da aka zo za a shiga dakin Ka'aba, akwai mai rike da kofar dakin, mai rike da mai sunan sa mukullin dakin Ka'aba. Aka ce masa zo ka kawo mana mukullin da zamu bude mu shiga. Yace a ba zai bayar ba, abinda na gada iyaye da kakanni din zaku ce ba za. Yace a mu da mun gama zamu baka ne, yace a san ba zai bayar ba. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yace ya Rasulullah a karbi mukulli? Yace a karba. To da yace a karba, kawai sai ya kama shi da kokowa ya dirtse shi ya kwace mukullin. Sannan ya bayar aka bude aka shiga aka yi abubuwan da aka yi. To bayan ya gama shine sai yace masa to kai ma ka kwata. Tunda ai kwata muka yi mu ma baka ba mu hannu da cikin lalaba ba. To dan haka ka kwata kai ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mukullin gashi ungo ba dai mukullin Ka'aba ba ungo ku yi ta ruko sai ta zama a cikin ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ma suka ce shine dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka da inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. To amma dai wannan kuma shi kuma wannan maido masa da mukullin da aka yi shine dalilin shigar sa musulunci. Shi ma sai ce ashhadu alla ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah. To haka dai aka yi fathu Makka to ranar 20 ga watan Ramadan aka yi wannan ranar. Saboda haka yau ita ce irin wannan ranar ce ta sake kewayowa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu ya kara tabbatar da digadigan mu ya kuma kara albarkatar mu da abinda alqur'ani yake koyar da mu. Amin.